La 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 la. Ki sani a ranki masoyiya, na cika buri. In kin yi hakan na tabbata ba za ki guje ni ba. Ka sani a ranka masoyina, na cika buri. In ka yi hakan na tabbata ba za ka guje ni ba. Sawun giwa a zahiri ya fi na tinkiya. Dukkan kantar gimbiya ta fi jakadiya. In ka sai ta ce kuwa mun ga wainiya. Bohol ya zo ci gaba an rufe rijiya. Soyayya sunanta ne tun asali kuwa. Har yau gobe da jibi ma ba a san madadin ta ba. Ka sani a ranka masoyina, na cika buri. In kin yi hakan na tabbata ba za ki guje ni ba. Da kaza ta saka kwanta saura ƙyanƙyasa. Haɗuwar akuya da kura ana kisa. Tsakanina da kai a so sai tausasa. Ina madadin ka nake duba na rasa. Soyayya ta kace ni na assasa. Da kai na fi so in ƙarasa, ba da waninka ba. Ki sani a ranki masoyiya, na cika buri. In ka yi hakan na tabbata ba za ka guje ni ba. Da na kalle ki a zuciya sai in ji na kago. Miyo aure zinariya ranar sai na bugu. Ki zan mata ta duniya, daraja ta dago. Dan asalin ki da tarbiya, in na rasa kina rago. Lan ke ce bi da si duk inda na waiwaya. Ke kika mamaye ko ina, ki nemi ni marhaba. Ba wanda yake sani murna in dai har ba kai ba. Ba na yin barci mai daɗi in ban ga masoyi ba. In dai kai ne zan zauna ko ban karɓi sadaki ba. Zo kun shaida dangi na ban furta shi da wasa ba. Farin ciki na za ku so ni na tabbata. Aure in kuka bani shi kun so ni da ci gaba. Ki sani a ranki masoyiya, na cika buri. In kin yi hakan na tabbata ba za ki guje ni ba. Abinda Allah rabbi yayyo shine daidai. Wanda ya bar mai zaɓi shi za ya gano daidai. Shi kowa yayi komai shi ya san daidai. Duk abin da ka zaɓa mana za mu karɓa mu dai. Allah mun yi godiya mun kama ƙara. Kai ka nufi mu da haduwa bayan ka